yar Fulani ga dan Hausawa fa zo. Yar Yarbawa ya ne. Kwana biyu wallahi kin Sani wani fara gwada magana ta ne Yarbawa. Allah yar Hausa ai zaki iya ba mu yi Hausa ta fi wuya kan Yarabawa. Don Allah ma ni ma gwanda yaran mu akan wannan Yarabancin dan Yarabancin nan ba abin da muke iya. Ai ba ne. Kai na ji wani sabon labari. Wai ya kake ganin mulkin nan na yar Yan Hausawa mulkin su ya fi daɗi akan yan Fulani amma kin san in maman Ajebo ya zo muna cin har kwaki ana mulkin yan Fulani nan ba daɗi ba. ba dai mutumina. No wallahi. To kaga mutumin kusan mu karɓi ƙasan ma gaba ki dai mu da ku ai. Da a zama ɗaya ko kuwa? Yan Hausawa Allah zai ba mu, Allah zai ba mu. Yan Fulani mutunta ne yar Fulani. Ki daina jin hauyi na fa. Yan Hausa ba matsala Allah zai ba mu. Mi gane ba mai wani ya. Shi yasa ba kabilan nan ba na son zama da ku. Ai yasa ku yan Hausawa da yan Fulani. Yanzu gashi daga zama na nan zuwa na kenan amma an ɗaukan min waya. Ku kuma masala ku kenan yan Hausa sai nuna kabilanci ba ma san da Allah wai wata wata wajen ba da Allah. Abba ke kai ki zage ni. Allah ba ma san kai ki zage ni kai ki zage ni. Ni fatan Hausa dan Fulani nake bukata nake tunani shi ta wayan nan. Don Allah ba ni na ɗauka ba. Ina ma a ce cigiyar shanuwa kuka tambaye mu. Ni ba ma an fushi yasa ma. To dole sai an fito mini da wayata. To ni tunda kike a rayuwa kike ta baki na sai na zo min da wayata. Ni dai don Allah ba ni na. Tunda na zo garin nan ban tafa tunani zan sai waya ba. Zaki zo ki ce da wayan ki. Ku ne ma ku tashi mu je wajen malam. Wani wajen malam ba za a je wajen wani malam. Wani malam. In dai ba tsoro ba ku tashi mu je. In dai ba tsoro ba ku tashi. Mu abu za a zo a ce a tashi a tashi. Hausawa zargi ne da ku. To ko ya zo aje mana aje wa yake ji. Amma wa alaikum salam ke tafi da ku ne. Wanda a cikin na nemi waya ta na rasa. Yanzu ina son a yi min aiki. Wanda ya ɗauki wannan waya nan da kwana ɗaya. Cikin sai kumbura. Cikin sai kumbura sintin nan da gobe. Yawa muku da kamar yanzu. Allah kai mu gobe. Za ka gan mu. Ya kai nan bulani. Wayya ya magana muku kaga dan Yarbaguwa. Kaga dan Yarbaguwa. An yi don Allah tun jiya da muka je wajen malamin nan ban sake ganin shi ba. Amma mu je ga wurin zaman shi na can guri nake ga za mu same shi a wurin. Ka tabbata? Na tabbata. To mu je. Ka kenan. Kai nan da cikin ka yanda ya kumbura sai da aka ce idan kai ka dau wayan nan ka bani wayan nan bakin ka alaikum ba tare da an je ko ina ba. Dan Yarabawa. Kai dalla rabu da shi bani waya ta. Bani waya ta. Ka ɗauko ma ka bashi muna. Bani waya ta. Bikin Allah ya Allah. Sai ma na yi ma bidiyo na. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon
tashar Kunyas Comedians.